tashi isa tsakaninmu da ku maciya amana zalima munafukai. Wannan unhulla ta Allah, yau ma kun zo ku tabbata shi aikin banza naku ne? An dattijo ma min wari de. To wala don. O ladon bo? Musa moda. Yawwa. An gari? Min wari. Mandal madani. Dala mi ha mi ummena. Habaru ɗon. Kugal woɗi. Kugal voɗi. Ɓeɗo ander kowagol to. Su nawa ne? Sai dai yara ne da mata. Mata da yara kuma? Kai me yasa ka shigin maganar nan? Aikin yayi kyau. Kai yanzu haka na shi abu yayi kyau. Ka kama matan mutane, ƴaƴanka da matanka ka ɓoye su, da danginka da ƴan uwanka duk ka ɓoye su a cikin gida. Haka ya kamata ka yi? Da za ku dinga kama mutane kuna azabtar da su. Haka za a yi wa ƴaƴanka da matanka kai ma. Kar ka ƙara gaya min magana. Dan kashe. Bani bindiga. Dan kashe ka wallahi. Hau, ka kase ni shine me? In ka kase ni ka ji kunya. Saboda wallahi ba a san Fulani da rike bindiga ba. Fulani sanda aka san su da rikewa. Kori shanu su kori awaki su tafi su je su ki. Amma yanzu ka ɗauko bindiga kana kashe mutane, kuna kashe mutane kamar awaki. Fulani masu kunya, masu mutunci, masu daraja, masu karrama wa mutane, masu kyautata wa baki. Dan suka ji baki sun zo ma wannan gidan wannan a kawo nono, gidan wancan a kawo fura, gidan wancan a kawo dambu, duk a ta kawo. Ana kyautata wa baki amma yanzu ka shewa wani za ka kashe ni? To tawari yanzu ya dume? A samti ai. Subhanallahi, Allah dai sawa ina mutanen ba ta usu akai ba. Kyauro lafiya dai. Na gani a fuskar yata, sannan kuma wannan baiwar Allah ta gaya mini gaskiya abunda muke aikatawa ba daidai bane, laifi ne. Mu fa an gaya mana wannan aikin da muke yi sana'a ce. Sannan kuma wasu sun gaya mana cewar malamai sun gaya musu su gaya mana cewar jihadi ne. Wala ko gotal ba jihadi bane, ba sana'a bace, kuma Allah ba zai bari ba. Munan fulbe muna da arziki, muna da asali, muna da mutunci da girmama bako. Wani irin tunani ne ya zo kanmu? Wani zai taso izo ya baka bindiga ka ringa cin zarafin dan wanka? Dum shamtu dum wallahi dum nana beldum be tede modo on nyamai on yarai. Ku ba ku mori komai ba, iyalanku ba su mori komai ba, kuna wahale a cikin daji, wala kosam wala shabbal. Munan fulbe mun fi kowa arziki idan mun tsaya akan abun da aka samu da shi na kiwo da noma. Kai, ku je ku duk mutumin da kuka san mun kama shi mun ajiye shi illa Kenya, gada Kenya, hande ku tattaro su gabaki ɗaya ku kawo su nan gurin gaban hardo. Daga yau duk makamin da yake wajenmu ba za mu bar ko guda ɗaya ba, za mu kawo masu gabaki ɗayansu
mu kuma ga da yau mun ɗauki alkawari ba za mu ƙara ba za mu koma abun da muka gada na noma da kiwo mun daina ba za mu ƙara ba. Allah amiyatti ma Allah. Allah amiyatti ma Allah.